Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa Calabas. Muna yi muku maraba da zuwa kuma muna fatan za ku yi sharing na duk abin da ya burge ku da kuma liking da kuma gayyato abokanan arziki da 'yan uwa domin ku ƙarfafe mu wajen kawo muku ingantattun updates a abin da ya shafi ababen da muke gudanarwa in sha Allah. Yanzu za mu duba yanayin daɗewan token, shekarunsa a duniya kenan misali. To har yanzu dai ƙasan nan dai za mu zo sai mu zo mu duba nan PRH sai mu shiga. To wanne muke so? To amma shi akwai wani abu da yake buƙata. Yana buƙatan ka gane mintuna nawa ne. Sorry, awanni nawa ne a cikin kwanaki. Misali kwana ɗaya muna da awa 24 ko? To idan kaman wata ɗaya kake so ka lissafa na token da suke cikin wata ɗaya kake so, to sai ka yi amfani da hours. In sha Allah. To yanzu za mu duba kwana bakwai kawai tunda akwai kwanakin za mu yi amfani da kwana bakwai. Daga kwana bakwai muke son a nuno mana. In sha Allah ga su nan kamar yadda kuke gani. Waɗannan duka daga kwana bakwai ne zuwa abin da yayi ƙasa ba abin da yayi sama ba. In za ku kula akwai ma mai awa 24, akwai mai awa 3 da sauransu dai. Guda bakwai dai aka nuno mana a nan. Duk da ba mu zaɓi wane chain muke bukata ba. Misali muce Solana muke bukata da wannan H ɗin. Mu je wajen H ɗin kamar na ƙara koma baya ne. Muce kwana bakwai muke bukata kuma Solana. Ba su da wani yawa a nan. To muce muna bukatan kwana 3. Ba su da wani yawa. Muce awa ɗaya. Saboda yanzu haka da rana ne. Muce 30 days. Ganin 30 days ɗin suna da ɗan yawa. Wannan kenan. To Allah ya sa mu dace.